Alaikum salam. Ya kwana biyu. Ina zagowa ne don mu ba mu samu ba. Ina nan wallahi. A waya nake so mu shiga YouTube. Yaushe yi kenan? Ando. Akwai gaskiya. Yana so ɗan tasha ya ke biya su ne. Bayan naman ne. Ba matsala za a samu. Kaga waya nake so la ya fa mu shiga YouTube ka tabbatar. Ba matsala za a samu. Amma gaskiya tana da tsare yanzu wani sabida abubuwan nan sun nawa tashi. take? Ɗan ta naira 2000. Yaushe yake ɗan ba ce ta ban kuma sai da. In ba ta ba dawowa za ni don akwai wani yayana zan gaya mai ɗan rigima ne don ni ma ƙoƙarin shi ne. Ba a samu. Ka tabbatar? Wai mai kyau ce. Bari in duba kuɗin da sun sai ba kawai. Ka san al'amuran To yanzu. rike ga su. Bari mu gani sun kai yana da kamar. Mayon ba wani matsala tana shiga yakin lafiya lau za ka iya kala da lafiya Ya. Haufa na. To ya ina kuɗin da mamu ta aike ka. Ga su ɗinka wani so waya. Ya za ka so waya ana magana a saya muna dawa mu ci kai ka ce wani ka sai waya. Ayo kawai kullum ina so da shiga YouTube ne yana ganin tashar mai gilas gayan ya mai na gaya mata taban kuɗi ko ta kasa. To me mai gilas mutum ne ko ko dai? Wani gaye ne. Nuna mu. Ka gaya na. Wannan shi ne mai gilas? Shi ne mai gilas. Baka ji ana hidin shi ba? To dawa ba tafi mai gilas ba? Ni gaskiya abin Mu man ce da Allah mu je gurin gayan siya ba kuɗin ka haka ake yi. Ba na so irin wannan ba. Ya kawai kai. an samu matsala. Ka gani ya ne wanda nake gaya ma ne. Ya zo wai dawa yake so a sayar da wayan nan da kuɗi. amma ka san cewa ciniki ba ƙarya bane saboda ka sai wa ka bani Haka nake gaya mai na gaya mai ni YouTube nake so shiga saboda Ba ka ji mana mutu ba wai wa'azi za ka yi ba wani abun nan ya kamata ka bashi kuɗin. Muna son mu ji ka san cewa abincin kasuwancin da nan za mu bayan na bara ba wanda suka fi kuma za su sai abun nan suka fi kuma ba wani matsala ake samu wani latsar kwamfuta mu yi mu magana mana. ni baya fa ina son wayan nan fa. Wace waya? Kuma na ya za ka zai kama ma ba mu sauri ka bi shi kama ba kuɗin ka sauri